Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, abokanaina maza da mata, barka da yau. Barka da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu na koyon larabci, wato Arabiya TV. Saboda haka, ku danna mana alamar subscribe, kana ku yi share ga ‘yan uwanku domin kowa ya amfana da wannan yaren mai albarka. Saboda haka, bar mu shiga a cikin bidiyon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, kamar yadda muka sani, kowane yare yana da nashi alphabet, wato haruffa waɗanda da su akan gina kalmomi ta yadda za a iya gina jimla, a gina kalma wadda za a haɗa da wannan, a haɗa da wannan sai su baka kalma ɗaya. Kamar idan muka ɗauka daga cikin yaren turanci, kaga za mu iya cewa idan ka haɗa A da B da A za su baka abba. To, kamar haka ne dai shi ma yaren larabci yana da nashi haruffan waɗanda suke su ƙwara 28. Ina jin ƙwara 28 ne haruffansa. To, waɗannan haruffan su ne mukan haɗa su mu gina kalmomi har mu samu ta yanda za mu haɗa kalma mu yi magana da ita ta ba mu wata ma'ana daga cikin ma'ana wani abu da sunan larabci. Waɗannan kalmomin ga su kamar haka, kamar yadda muka sani, alifun, ba'un, ta'un, wato ana kiransu huruful hija'iyya. Ga su kamar yadda za ku gan su kamar haka. Alifun ana pronouncing ɗinsa alif, ga kuma ba'un wadda ana ce mata ba, sai kuma ta'un wadda muke kira ta, sai kuma tha'un wadda muke kira tha, akwai kuma jimun wanda ake kira jim a wurin pronunciation ɗinsu. Akwai ha'un, ha ƙarami kenan, akwai ha'un wanda muke kira ha ƙarami mai ruwa, akwai dalun, dal kenan, akwai zalun wanda muke ce wa zal, akwai ra'un wadda muke kira ra, akwai zayyun wadda muke kira zera, akwai sinun wadda muke kira sin, akwai shinun wadda muke kira shin mai ruwa, akwai sadun wanda muke kira sadi, akwai dadun wanda muke kira ladi, akwai ɗa'un wanda muke kira ɗa musannu, akwai za'un wanda muke kira zadi, akwai ainun wanda muke kira a'in bakiyohi a karatun zaure, akwai ghainun, akwai fa'un, akwai ƙafun, akwai kafun, akwai lamun, akwai mimun, akwai nunun, akwai ha'un, akwai wawun, akwai ya'un. Wanda yake waɗannan kalmomin su ne muke ɗaukowa mu haɗa da wannan, mu haɗa da wannan sai su ba mu kalma ɗaya. Kamar ina son in ce Ahmad, kaga sai in ɗauko alif, in haɗa da ha'un, in haɗa da mimun, in haɗa da dalun, sai su bani Ahmad. Kaga idan ina son in ce Shamsu, sai in ɗauko shinun, in ɗauko mimun, in ɗauko sinun, sai in haɗa su bani Shamsun, wanda kowane ɗaya daga cikinsu za mu ɗauko shi mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya da misalai tare da hotuna waɗanda za su sa ka fahimta da abin da ake nufi, kana mu shiga wurin sunayen abubuwa da kuma yadda za ka yi magana da mutum, da yadda za ka gaida mutum, da yadda za ka tambayi wani abu, da ma abubuwa na ƙa'idojin larabci. Insha Allahu duka za mu riƙa kawo muku. Ku dai ku yi share, ku yi like, kana ku yi subscribing domin sababbin bidiyoyinmu da za su zo muku nan gaba. Mun gode.